idan kana cikin masu mining ɗin Pi network ko ma baka cikin su, wannan shawara ce da ya kamata a ce ka tsaya ka ɗan saurare ta. Gaskiya insha Allah za ta yi maka amfani. Daga ƙarshe in ka ji ba za ta yi maka amfani ba, sai ka abin nan ɗin bidiyon gaba ɗaya. Shawara nake so na basuwa a nan shine a maganar gaskiya, wato akwai masu musu akan Pi network da waɗanda suka yarda da shi. Matsalar inda take faruwa a nan shine, wato yanzu labari ya same ni kuma na gani ni ga nauniki. Da yawa daga cikin waɗanda ba sa mining ɗin nan suna cewa ƙarya ce. A gefe suna nan suna mining. To ba shi nake so na kawo ba. Babban abin da ke faruwa a yanzu shine wasu na nan waɗanda suke matasan masu kuɗi da waɗanda ma suna da kuɗin masha Allah sosai, Allah ya wadata su. A fakaici suna laɓewa suna sayan wannan coins ɗin ko in ce tokens ɗin na coins ɗin da mutane suka yi mining. Wani babban abin ban haushi a nan shine su waɗanda suka yi mining, wani ya shekara 3 yana mining, amma saboda talauci kai tsaye sai shi ɗoki, ko kuma in ce bukata, afwan a yafe min, saboda bukata sai ya ɗoka ya sai suwa. Abin da baka yi mining da kuɗi ba, ma'ana baka kashe kuɗi ba, wayar ka ce, kuma wannan idan ka san kana yin WhatsApp haka kake yin ta, wannan TikTok da kake yi ko kuma YouTube haka kake shiga kana kallon bidiyoyi, wanda gaba ɗaya bidiyo ɗaya na YouTube mai minti ɗaya insha Allah ya fi kai mining ɗin Pi na tsawon kwana 30 saboda within 3 seconds in ka shiga ka taɓa wurin nan ka fito, ko ka kashe datanka ko ka kashe waya ka ma kai wayanka ka aje, zai ci gaba da mining. Kaga a shikenan baya cin data gaba ɗaya. Datar da zai ci bai ta wuce 1 MB ba in har za mu yi wato majoring kan mu ɗan auna haka misali. To a taƙaice abin da nake so na ce anan, wallahi ya faru, tabbas haka abin ke faruwa. Suna nan suna sayan Pi wurin bayan Allah waɗanda suka jima suna mining. To kai mai sai suwa ya kamata a ce kayi nazari, kayi hankali. Bayan Allah nan me yasa suke sayan abin nan? Sun fahimci cewa al'amarin nan ya tashi daga zama wasa. Ni bana cikin masu kawo hauka na cewa wai zai zama wato $314,000. Ni ba zan kawo wannan ɗumin ba. Amma abin da yake so dai value ɗinsa, darajarsa da ake so shi ɗin, wai anya bai fara daraja ba ko? Kai da kake ganin hauka ce, ba ka tunanin cewa ba ka kashe ko sisin kwabo kamin ka yi shi? Abun nan ba a kashe ko sisin kwabo. Abun nan ba caca ce ba. Duk da yake na ga wasu a comment wasu wurare in wasu ƴan uwa suka yi bidiyo sai ka ji wani ya ce caca. A'udhu billahi. Ka kusan ta'arifin caca? Yana da kyau ka koma makaranta ka san ta'arifin caca. Wannan abun inda caca ne to da watsa biya shi zama caca. Bal ma ba shi ba. Akwai ma wasu daga cikin malamai na musulunci da har yanzu nan suna kan fatawa na cewa ya halatta. Ina da bidiyoyinsu suna nan a cikin bidiyoyina, idan har ka duba za ka gane su. Na ɗora su ne saboda wasu da ke yawan tambayoyi da wasu da still suke musu. Kuma babban abin bawa shi still bayan wani malami ya yi magana, wai sai ka ji wani ya ce a'a malamai sun daina wa'azi sun dawo magana akan caca. Wani ya ce sun dawo akan magana akan cryptocurrency da sauransu. Ƴan uwa ya kamata mu yi wa kanmu nasiha. Ba wani abu da ya zo a wannan doro na duniya face sai malamai sun zauna sun yi mishi ma'auni. Kuma sai an samu wasu sun ce halatta wasu sun ce haram, in dai abin nan sabo ne. Amma idan suka auna suka gani su haga wato alkhairin da a cikinsa ya fi yawa, to tunda babu aya, babu wato ainihin hadisi, kuma babu maganganu na magabata a da tunda sabo ne, to anan za su yi hukunci na ganin maslaha akan wannan abu. To amma kamar yadda malamai suke cewa wannan abun wanda duk yace zai haramta shi sai kaga ya faɗa rami. Saboda duk wani ta'arifi da zai ba kuɗi sai kaga an zo an kawo dai, sai kaga malaman da suka bada halacci na wannan abun sai kaga sun fi shi ƙarfin hujja. Ni ina faɗa ne akan kawai wakilci na abin da na saurara na malamai. A taƙaice abin da zan ce anan shine, idan kai kwaɗayi na kuɗi ya sa ka sai suwa, to sai ka yi tunani akan shi wanda zai saya, shi bai son kuɗin ne, yana son kuɗin ne ya saya, to kai me yasa ba za ka riƙe naka ba? Gaskiya yan uwa, duk da yake bana son bidiyon nan ya tsawo, ina baka shawara idan kana mining, tunda baka kashe ko sisin kwabo, ka riƙe Pi ɗinka, coins ɗinka ka riƙe abinka, ka riƙe abinka, kada ka sai suwa. Me zafi da zaka ɗauka ka sai suwa, inda abu ne wanda ka teka wahala wurin samun sa. Abun nan within 3 seconds kamar yadda na ce ɗazu, kana taɓawa shi kenan zai ci gaba da mining. To rigima ta mi, sai ka zo kana cewa sai ka sai suwa saboda yunwa. Ni ba na cikin masu ba da shawara irin wanda wani ya ce ko da za ka sai suwa ka sai da irin kana da 100 ka sai da 40 ka bar 60. Wallahi ko ɗaya kar ka sai suwa in ji za ka bi shawara ta.
ka ajiye. Yau ko da fai ya zama ƙarya ba ka yi hasara ba, ba ka ji kunya ba. Bayani kai na karin ka ji an ce kaza ka yi bayani, me abin kunya ciki? So dama yanzu mutum ya zo ya magana wadda a shararun magana, daga baya kuma ya share da ita bai ma ji wannan ballantana wannan abu ne wanda ake tunanin cewa ana tunanin zai zama abin da za a zama karɓa. Wasu na ganin firi ba maganar duk firi ba, da yake ban so in tsananta bayani, ba maganar firi ba ne, domin lokacin da ka taɓa hannunka haka, wannan taɓa da ka yi aiki ka yi, wayanka ma ya kuɗi ce, datan kada ka amfani duk da yake bata da yawa wadda za a ja, ita ma kuɗi ce. Kula da kake yi da shi kuɗi ne, KYC da za ka yi shi ma ai wahala ce. To na ga wani ɗan uwa dai ya yi maganganu masu kyau gaskiya. Na haka gaskiya abin da ke baku shawara yan uwa masu wato mining, ku riƙe coins ɗinku, ku riƙe coins ɗinku, ko in ce tokens ɗinku, ku riƙe pi coins ɗinku, kada ku sai sama kowa. Wallahi ya tabbata ni ɗin nan wallahi ba a nan Sokoto ma, wallahi akwai wanda suka kira ni suka ce an siye, wani ya siye ya ce zai sai shi naira 1000, suka jiya suka ce suna saya, wallahi akan za su ƙara mai suke. Akwai wanda za a ci sama ƙwara 100 naira 1000 so 100 100. Shin bai son 100 ne? Idan da bai ji labarin abin ne har, dan haka kun zo kun yi wahala, wani ya tuya shanye daɗi, kuma dama haka shine ka sababar da matsala ta rayuwa da talauci. Shi mai kuɗi ya san sirrin abin. Akwai wanda wallahi bai taɓa mining ɗin ba ruwansa, amma da zaran ya je ya karɓu zai ce a samo mini yaran nan da suka yi mining. Wani wallahi ko miliyan 2 zai iya baka da ƙwara 50 in ya san abin ya daraja haka. In ya baka ya san cewa to zai yi wannan darajar, kai kuma kana kwaɗayi sabo ɗan miliyan 2, sabo wanda bai taɓa riƙa naira miliyan 2 ba. Don haka abin da yake so in ce anan shine ka riƙe kayanka, tun da dai ba kuɗi ka sa ka yi shi ba. Wannan shawara ce, babu dole, idan saboda wani wasu yaran mu ba su da mutunci, wani kana ganin sa a social media ka san cewa ya girme ka ba waɗanka bane ba. Saboda kun haɗa wato wuri guda da shi a social media ba shi ka nufin ka mai duk abin da ka ga dama ba. Wannan ba shi bane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, yake cewa laysa minna man lam yu'azzim kabirana wa lam yarham saghirana. Baya tare da mu wanda bai girmamar da manyan mu, haka bai jin kankananan mu. Dan haka ba wai mutunci bane ba kawai duk wanda ya zo dan yana magana kan abu ka zo kana zagin sa ko ka ci masa mutunci saboda rashin sanin ya kamata. Wannan ba tarbiyya ce ta addinin musulunci ba. Saboda haka shi yasa a wasu lokutan dole sai kai taka tsantsan kan wasu abubuwa. Wannan dalilin da yasa a cikin bidiyoyina ba na taɓa cewa kai following ɗina, saboda in ka ga na cincimta kai following ɗina kai za ka following ɗina, ban taɓa cewa ba. Saboda kada idan na ci kai following ɗina ya zama na kai ɗin da kai following ɗina baka da mutunci ma. To kaga in kai following ɗina baka da mutunci, na wani bidiyo kuma sai ka kasa haƙuri, me za ka yi? Amma in kai following ɗina na san ka yadda da abin da nake yi, shi yasa kai following ɗina insha Allah. Saboda haka yan uwa abin da zan ce kenan, akwai bayanin da zan ƙara gaba amma na ga bidiyo ya kai kusan minti 8 da kuma sakan wani abu, dan haka nan zan dan dakata. Idan har akwai wani tambayoyi game da wannan insha Allah zan ƙara da bidiyo don akwai bayanai masu yawa, illa ne tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.